Hajiya, don Allah dan Annabi wata alfarma na zo nema a wajenki. Ina jin ki Khadija. Don Allah dan Annabi Hajiya, akan maganar aurena ne da Kabir. Don Allah Hajiya, kada ki yanke katangar da take tsakanina da shi. Ki sa a ranki da ke da Kabir ko rabu. Saboda na datse, na sa wuka na datsa aurenku da ke da Kabir. Ba ke ba shi. Na ga kin kafa min ido. Na ce ke da Kabir babu shi babu ke, ko ban isa ba ne? Saboda haka daga yau kar ki sake zuwa ki same ni da maganan Kabir. Ranki zai ɓaci. Kuma ina so in gaya miki, gidan nan ma nan da sati mun bar shi. Zabura ki zaro mai ido, mun bar gidan. Kin ga kuwa kin bar Kabir ko? Ki tashi ki bani waje. Ba za ki tashi ki bani wajen ba ne? Haka na ce, na sa wuka, na datsa auren. Halo, mai ganga. Ha? Ke kuma ba? Ya za ki zo ki kawai a'a ina so ki lodi ke tsikar dan kwali. Ke ba mai ba yawan barci kai ba. Balle sai a ragurmi zaki. Daman kai nake jira. To. Hukuncin da ka gindaya ni ba zan yarda da shi ba. Saboda ka kira wannan yaron Idi ya zo. Ya zaɓi yaya a cikin gidan nan kowace yake so ka bashi. Ya zo ya zaɓi ta wallahi ni ba zan yarda da wannan ba. Saboda muddin idan ina raye a cikin gidan nan wallahi ba za a yi wannan auren ba muddin ina raye dan ba zan yarda ba. In dai ina raye ba za a yi shi. Ke mijin ko ni ne mijin. Nace ke ce mijin ko ni ne mijin. To kin san na kan ra'ayina. In na faɗa ta zauna. Hauna ka ya ta ce iri ɗana ne kuma na ba shi halabala kuma ta bayu. To ni kuma kin rantsa iska. In dai ina raye da raina wallahi ba fashi sai an yi wani auren.
na ba shi ita. Ta hau bori na ga mazari ƙare rawa. Ci da ko ga ko ki da ko wuciyar. Sai ba ta dauko. Kai ba ka ce ni. Alƙur'an sai ta dauko. Wallahi sai ta dauko. Ka san masallan ta ba shi ba wuce da wannan. Salamu alaikum. Wai ni dan Allah dan Annabi har yanzu ba a samu labarin yarinyar nan ba? Billahi garin nan lungu sako. Duk wani lungu da ake zama da inda shashashai suke da inda masu kirki suke da inda ake wani rawar DJ ba inda ban je ba. Ke har gidan Nazifu Usha na je can Ungwaggo gidan galansa na je a Bedi 35 gidan Ibrahim kai dai na tsaya ka bai ka ne ka gano yarinya ko baka gano ina ga miki to ce maka aka yawon gada take yi ina ga miki ai duk inda ai suke zuwa ne wai kai me ke damun ka ne me ke damun ka a rayuwa inda aka dosa ba nan zaka dosa ba komai ni dan Allah ka tafi ka je kai wanka to ba komai ka tafi ka je kai wanka in ji da daya ai duk abin da ya samu gafiya jelarta ce ta ja mata kaga ka fita daga cikin idanuwa na ilifi na ce maka ka je kai wanka in ba haka ba wallahi yau a gidan nan azabar da zan gana maka ba za ka taba tunanin zan yi maka ita ba kaga ga akan abin da nake kuma kai ma za ka tafi ka je kai wanka to ba komai to ba komai ya au na ji buruntu an dan gama ne in ka kawo an gama a hoto ba komai shikenan Waye haka? Wane ne zai kalla min kyaure? Ni ne nan. A'a. Ina dan madara yake? Mu ba mu da wani dan madara. Idris nake da shi a gidan nan shine jikana. Idrisu? To Idrisun da yake cikin gidan shine dan madara. Kuma shi ya sace mashin da ka ajiye mashin mai daki na ga wata magani saboda bala'i da masifa na duniyan nan. Kwayan nan ta zame wa dan adam masifa da bala'i. Da kake sha? Ni? A gashi nan kin dare jikan da yake shan kwaya? Allah ya har ya zo ya daukan min mashin wallahi ko ki fito min da shi ko in ban gaje ki in shiga in je in fito da mashin dina duk abin da za a yi sai a yi ni ba na jin kunya kowa akan haƙƙi na fa kai da Allah banza huhulahu wofi huhulahu to kai ka isa ka ce za ka yi wani abu ana ka isa ka ce za ka shikenan addu'a ta ci dama neman sa nake yau kwana biyu ban gan shi ba shi kuka dauke shi au shi ne zaki juya min abin ɗan gun ki da laifin kaina to wallahi lauya ma gani na ya dauke kai ƙarya kake wallahi duk garin nan ina da daurin gindi na daure ka ta dauru fito min da jika na fito miki da jikanki fito min da jika na duk wannan zane idan naka na banza ne ba abin da zaka yi huhula banza huhula wofi huhula ka tsora mu to wannan karmashashen da yazo ya daukan min makin fas da huhula nan sai na karya shi na ga wanda ya tsaya mai huhu zai ragargaje siriri na ce huhu zai ragargaje siriri bari ki ga in shigan dauko yaron nan da ba da jika ba a da kuma mashin dina da ba da jika a ba da jika baba tsaya baba ba da jika ba da jika ya la idda da jika rayuwar dan madara rayuwar za ka zo kai wannan iskacin dan ka gani tsohuwa billahi da abin da na ci baka ci ba kan uba abin ne ma ya samu ba ta farke ta haifi jaki Khadija. Likita. Ya dai? Cikinta da sauki Allah sosai. Kawai typhoid da malaria ne kira ni. Ba ciki ne da ita ba? Ba ta da ciki. Ko alama ba ta da ciki. Ina da jin da hankali ne tashi.
Na zata ciki ne da ita. Sai kuma maganin da na kawo mata nan Allah a kula da bata. Ka dinga bata kula da ita sosai tana sha. Likita ina godiya ka. Ina isa ka da alheri. Thank you very much. Na gode likita. Shikenan likita. Allah ya ƙara sauki. Da mutum. Za su insha Allah. Na gode. Yawa Allah ya ƙara sauki. Ciki ne farki. Wa miki ciki? Tambayan ki nake wa miki ciki, Khadija? Ba magana nake da ke ba. Tambayan ki nake wa miki ciki? Kabir ne. Kabiru. Wani Kabir ne miki ciki? Kabir mijina. Kina gidan nan Kabirin ya zo ya miki ciki? Amma kake manta da kika zo gidan nan baki da ciki ko? Ni ban taba ganin inda aka irin wannan ba. Ni fa na gaya maka fa wallahi yau ba zan karya da komai ba a gidan nan. Wallahi in baka kawo shayi da biredi da kwai a gidan nan yau ba, wallahi ka ma san inda zaka kwana yau. Ni ban taba ganin inda ake irin wannan ba. Fi sabilillahi ga dumame ki ce ba za ki ci dumame ba. Ban ci dumame ba daga yau ma ni na daina cin dumame a gidan nan. Gaskiya. Yanzu da me kika ce in kawo? Shayi da biredi da kwai da Milo. Ka tabbata ka kawo su complete a gidan nan in baka ba wallahi ba zan ci ba. Ba zan ci komai a gidan nan ba. Haka kawai kullum mutum ya ta cin dumame. Ina jin kamshin kwai a gidan makwabta ana soya ina ji kuma nawa na sayarwa kuma za a kawo min ba. In ban kawo ba zan da gidan ba kenan. Kwarai. In baka dawo baka neman inda za ka kwana yau ba dai a gidan nan ba. A ai ina son ɗorin kati dole in kawo miki. To yanzu to da me kika ce ma? Shayi, madara, biredi, kwai. Aikin karya ne. A haɗo da Milo kuma. Aikin karya ne. Ba wani karya kan nan. San jaraba an baka nan dan ɗorin katin ma yanzu ba za ki bani. Ni dai fa na gaya maka fa mai gida. Kar ka dawo gidan nan ba da wannan kayan ba. Yawwa. Wai me da Allah kake ta kira na ne? Kin ma manta da maganar baba kenan da yace in zabi daya a cikin ku. Wallahi ka mugun raina min hankali. To dan baba ya ce ya ce ka zabi daya ka zabe ni ce maka akai ni san ka nake? Dan Allah kalle ka wai a hakan? Kazzami kawai da kai? To wallahi idan ka ƙara cewa ni ce wacce zaka aura sai na maka rashin mutunci. Bana so zan maka rashin mutunci. Kazzami kawai. Amma dai kin san ke na zaba ko? To baban zai dawo. Wallahi sai na ga ke wallahi da ina ki ma ina bi. Wallahi ba ki kyauta mu. Wallahi ba ki kyauta mu. Ai ba bayar arziki bace ke wallahi tallahi. Duk dare ki ce ke ba za ki ci to ba. Sai dai ka miki shayi in ka miki madara in sa miki madara ta gwangwani a cikin shayi. Ai ba arziki bace ke wallahi ba ki kyauta mun ba wallahi tallahi. Ga koi ga waye ga biredi. Duk daren duniya. Ke ba za ki ci to ba duk daren duniya. Na ebo ki ma a can gidanku iyayen ki haka suke miki. Yar iska kaka na kai suka yi a gidansu. In dare ma ta zo ta hana durin kati yar iska za ta rina mu. Ya Allah ya iska irin wannan ma. A'a mutumin da aka yi. Na zo da Allah. Gidansa ba wanda suke ci yar iska banda tsaki amma yar iska ga ta nan kullum wai ba ta ci to bai na hada mata shayi da biredi. Ba banda haka. Banda haka. A'a. Na yau da dan dire mun na zuwa nan. To da ba da ka dade ba ko? Ta ranka. To shekenan a